Daurawa ya binciko kyakkyawan matar da zai aura, kuma zai aure ta nan da ba da daɗewa ba. Domin jin cikakken labarin nan, ku biyo mu nan da ba da daɗewa ba. Arewa Plus, idan har yau ka fara shigowa, ka danna mana subscribe, kana ka danna alamun ƙararrawar sanarwa domin sani da zarar mun ɗora. Idan kuma dama tun can kai ma abocin shigowa gidan TV nan namu ne, sai ka danna mana like, sannan ka danna mana comment domin mu ji menene ra'ayinka, menene ra'ayinku a dangane da wannan bidiyon. Sannan kuma ka yi mana share domin mu tabbatar da cewa kai namu ne.